Mutane da dama suna tunanin cewa idan har mutum bai san transaction pin nasu ba ko password na application nasu na banki ba zai iya cire musu kuɗi ba. Magana ta gaskiya ba hakan ga bane ba. Sabida za a iya cire ma kuɗi account na bankin ka ba tare da an san transaction pin naka ba kuma ba tare da an san password na application ɗin bankin naka ba. Na san za ku yi mamakin taya. Muddin idan mutum ya san security password ko pin na wayanka to tabbas zai iya cire kuɗi na account naka ba tare da ya san transaction pin naka ba. Ta hanyar amfani da fingerprint, musamman masu amfani da irin wallet ɗin da muke amfani da su yanzu kamar irin su Opay, Fanfe, Moniepoint, Kuda da sauransu. Sai yanda mutum kawai zai je a setting na wayanka ya kunna fingerprint naka ko face ID maimakon naka sai ai adin nashi saboda akwai alternative da ake azawa kamar second option na fingerprint ko na face ID. To mutum zai yi amfani da fuskan shi ya cire kuɗi a account naka ba tare da fuskan ka ba. Taya? Idan ya je buɗe application naka akwai wanda ke amfani da fingerprint, idan ya sa fingerprint nashi wanda ya adin a cikin setting na wayanka ko face ID da ya kusa a cikin setting na wayanka, application ɗin zai buɗe, za su yi tunanin kamar kai ne. Wajen tura kuɗi ma idan zai tura still za su ce ya yi amfani da fingerprint nashi ko face ID nashi, ya yi amfani da shi still ya cire kuɗi a account naka. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon ka yi following ɗina, na gode.